kuna da bukata. To Allah tara kai farwan Bukhari an Isma'il ibn Abi Uwais, ku duba wannan rawi mai suna Isma'il ibn Abi Uwais, malamin Bukhari ne wannan, ba a isnadi yake ba, malamin sa ne gaba da gaba. Ku duba hadisi na 716, ku gani waye farko 716 cikin Bukhari, waye farko a isnadi. Naji kunyi shuru hadisi na 716 a Bukhari, an waye ce haddasana, waye ce haddasana, ta sunansa Isma'il ibn Abi Uwais. Me ya ruwaito daga khilafa muru Ababakarin yusalli bin shine hadisin da ya ruwaito go. To kun ji da gillin tsarkake Isma'il yana daga mi khilafa, amma in kuka koma cikin tarajim kwa ga sun ce Nasa'i ya ce samitu Isma'il ibn Abi Uwais ya kulu. Nasa'i yace Shabibu yace yaji wannan Isma'il ibn Abi Uwais shehun Buhari mai ruwatan muru Ababakarin din nan ya kulu na ce rubbama kuntu adaul hadisa li al madina idza ikhtalafu fi shay'in fi ma bainahu, rubbama sau da yawa kuntu adaul hadisa na kan kirkira hadisi na kan annabi ƙarya li al madina ga mutan Madina idza ikhtalafu fi shay'in fi ma bainahu, in suka saba tsakanin su na samu musu sulhu sai in kuntuka ƙarya an ce annabi ya ce. Ku duba za ku gani a tarajimusa a dukta kun gani a cikin shamila ko ba sa shakkar wannan shi da kansa ya faɗa in rigima ta tifke ko wace iri yana son ya sulhu, annabi ya ce galagala eh yanzu sai ai sulhu, ya dona albari ya ga dake musu ina sa musu sulhu sun saba sai in muku ƙaryan ci annabi ya ce. Gashi nan Buhari yana karba kai tsaye, ina tsarki a Buhari kusan abin bai tsaya nan ba, askalani da na koma tazibin tazibin wata jumla tasa ku ji wani abin mamaki, wai me zaka ce askalani yau ga Buhari na ruwaita a tsarkin isnadin sannan daga mutumin da ke wa annabi ƙarya na alfari da yake wa annabi ƙarya, amma ya ruwaito muru Ababakar lisalli bin nas Buhari ya ruwaita ya hada sharudan Buhari na tsauri, Jafar dan Sadiq bai hada ba, Hindu dan Abi Hali bai hada ba, wanya duka da yawa ba su hada ba, har Uwaisul Qarni ma bai hada sharudan Bukhari ba, ga wannan kitabun mun makabeci ya hada su. Ku duba me askalani yace la'alla hadha kana min Isma'il fi shabibati summan sala atayu ba komai dan Buhari ya ruwaya nan annabi ƙarya kuma yau Buhari ai tayu a sadda yake kuruciya yake ƙaryar da ya girma ya dena. Da la'alla kuma shikenan an guce tunda dai askalani yace la'alla a tayu yana karan yana kuruciya ne yana matashi fi shabibati a kurucensa yake ƙaryar yake wa annabi wannan, amma lamman salaha daga baya da ya girma ya tuba summan salaha sannan ya tuba ya zama salihi ya daina yi wa annabi ƙarya, don haka sayyidina Bukhari Imam al-Muhaddisi radiyallahu anhu ya ci gaba da karɓar hadisansa, amma dai lalle yayi a baya ya kirkira ƙarya ya ce annabi ya ce, kuma ga Buhari na zuwa zauren sa karɓan hadisi kuma ya sani, amma me ye dalilin sa ka ce a tayu tayu yana matashi yake ƙaryar, amma da ya shirya sai Buhari yake zuwa karɓar hadisi daga wannan tayu din bayan tsakanin yin abin da zo da haifarsa shekara nawa ce ta kai 500 tsakanin mutuwar shi wannan lamman salaha din tumman salaha din da haihuwarsa, daga nan shekara 500 ya kasa so ai kai hutu baye ya ga hadiwa ci tuba shikenan sarki sadaka lahul azim. Buhari hadisi ya inganta irin wannan sunan hadisan da ake kaya muku komai a ciki sahihi ne. Kun san nawa na ja walayi irin waɗannan da su da kansu ba wanda na gano ta kan irin wannan hanyoyin da nake bi ba, duk da kansu su ce wannan mutumin banza ne. Bukhari yana karɓar hadisinsa tun da akai sabo ne kwanansa bakwai da haihuwa,
kitabul azani yana nan ciki babun idza bakal imam ko ajama wancan tsohon da datsewa da akai aka hanyar karbar 1716 ku duba haddathana isma'il ku duba 1716 haddathana wa shin isma'il nan ba mu karanta a tarjuma ba sun san makaryaci ne me yasa ya yafe wa isma'il ibn abi uwaisin ƙaryarsa yayin da ruwaya gun sa yake yafe wa ja'far bin sadiq in za a wani zai ci arzikin wani wai aula isma'ilu ko ja'far bin sadiq sai ba dan yana ƙarya bane dan ba a buƙatar sani ya maimaita riwayar nan kitabul itisam bil kitab was sunna itisam kenan babu ma yukrahu min at-ta'ammuki wa at-tanazzu'i fil ilmi ku duba 7330 kwa ganan ma cai haddathana isma'ilu ya san 7330 aka yake haddathana isma'ilu kun ganta ya san bakaryaci ne in gaskiya yake nema ya kirwata hadisin Ja'far bin Sadiq saboda yana ƙarya me yasa cikin kitabul listisqa ibabu qaulillahi ta'ala wattaj'aluna rizqakum annakum tukadzibun hadisi na 1308 akwai 1038 ku duba shi cikin Bukhari 1038 kwa ga me yace 1038 me yace a kuda gabar yaman 1038 haddathana isma'ilu shine dai wannan makaryacin a jamalik ba makaryaci bane shi mu tsaya dai iya bukatun mu wannan makaryacin shine dai maimaito a wannan kuma da hadisi ne daban wakan ku zaci ya muru Abu Bakr ne shi yasa yau nake fassahawa dan ma sai bai ruwaita gun Ja'far ba dan wani abu ya zo masa yana tumbar sa kaddara gaske ne ai ga makaryacin gangariya ya karba gun su mu ko muna cewa ayyan annabi ne aulada aiwa wannan karar in gaske ne gaskiya yake nema armar waita ba boda ce ya aje dan abin da yake so ya aje abin da yake so rusu abin da ba so ba menene kawo kitabul janaiz ku duba babu haddil mar'ati ala ghairi zawjiha 1281 ku duba ku ga wane ne a farkon isnadi ku ga haddathana isma'ilu kitabul jihadi wasiyari babu idza hamala ala farasin far'aha tuba'u 1303 kwaga haddathana isma'ilu kitabul maradi babu man da'a bi rad'il waba'i wal humma 5777 haddathana isma'ilu kitabul adabi babu rahmatin nasi wal baha'i 1609 haddathana isma'ilu kitabul hududi babu qaulillahi ta'ala wasariqu sariqatu faqadu aydihuma 7795 haddathana isma'ilu kitabul muharibin min al-kufri war-riddati babu man addaba alahu aw ghayrahu duna as-sultani 6844 haddathana isma'ilu babu baja afitta aridi 6847 haddathana isma'ilu kitabul fitani babu la taqumu sa'a hatta yugbada ahlul quburi 7715 haddathana isma'ilu kitabul baha'i babu qaulillahi ta'ala diullah diur rasula 7738 haddathana isma'ilu babu kitabil hakimi ila ummali wal qadi ila umana'i 7792 haddathana isma'ilu babun kaifa yubayi'ul imamu 7799 haddathana isma'ilu babu ikhrajil khasubi wa alir riyabi minal biyuti 7224 haddathana isma'ilu kitabu akhbaril ahadi babu waja fi ijazati khabaril wahidi as-saduqi 7750 haddathana isma'ilu babu ma ja fi ijazati khabar al-warid as-sadiqi
7251 haddathana isma'ilu kitabul itisami bil kitabi wasunna 7272 haddathana isma'ilu babul iktida'i bi sunan rasulillahi 7288 haddathana isma'ilu babu ma yukrahu min at-ta'ammuki wat-tanazu'i fil ilmi 7303 haddathana isma'ilu babu ma dhakara an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa hatta al-ittifaqi 'ala al-ilmi 7222 haddathana isma'ilu babu أي نفس الباب دبوبكو داري أكو دشرن دتلاتين أكو حدثنا إسماعيل باب الأحكام التي تعرف بالدلائل دبوبكو داري أكو دامسون دشدا حدثنا إسماعيل كتاب التوحيد باب ما جاء في دعاء النبي أمته إلى التوحيد إلى توحيد الله تبارك وتعالى دبوبكو داري أكو دسبا إن دو حدثنا إسماعيل باب قول الله تعالى تعرج الملائكة والروح إليه دبوبكو داري أكو دشرن دترى حدثنا إسماعيل باب قول الباب ولقد سبق الكلمة لعباد المرسلين دبوبكو داري أكو دامسون دوكو حدثنا إسماعيل باب ko albabu nafsu 7757 haddathana isma'il babu qaulillahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalamallah 7790 haddathana isma'il nafsul babi 7754 haddathana isma'il 7754 ya maimaita 7507 haddathana isba'ilu babu qaulillahi ta'ala qaulin nabiy sallallahu alaihi wasallam almahiru bilqur'ani 7548 haddathana isma'ilu duk wannan gumana isma'ilin ne makaryaci da yake ce in ana zo da abin da yake so ai ko fada ake zan raba sai in ce annabi ya ce in raba shine duk wannan al-bukhari Jafaru Sadiq an ce wani abu ya haɗa bazar waita Qadiyatun ajbabu bil marza hadha al bukhari yuzaimu al fi'a yihi wa taja bil murji'a wa misli imran ibn hiddan aw marwana wa ibn al mar'ati al mukhdi'a mas'alatun zatu warin ila hayrati arba'a bin nuha mulji'a وحكي بيتن يمم تول ورام جزة في سيري أو مؤديا إن الإمام الجعفر المرتضى بفضل آي أتت منبئا وحكي بيتن يمم تول ورام جزة في سيري أو مؤديا إن الإمام الجعفر المرتضى بفضل الآي أتت منبئا قلامة من ضبر بامه تعدل من مثل البخاري مئة جاشا to yanzu ku ci badalibdal muhabbar liyarbu'i shaykhin sa wanda shi ma makarici ne da shaidar su fa wannan ba ni na fada ba kun san hadisi nawa ne da shi Abu Bakari Yunus dan Yazida ibn Abil Bukhari al-Aili hadisi nawa ne da shi Rabi'u dan Yahyal Ashnani shaykhin sa mutun da mutun hadisi ne wannan da shi duk wannan da shaidar su makaryata ne an tabbata suna wa annabi ƙarya suna nan da yawa magana ta fito magana ce kawai shiri ne mu awaye ake aiki aka baza maku kai magaba an imamul hadisi